Fuskar Umar ba komai sai firgici. Matar da yake tunanin matashiya ce kyakkyawa, wacce shekarunta ba su wuce 25 ba, yanzu ta ninka mahaifiyarsa da kakanninsa tsufa. Ya ce ta yaya aka yi haka ta faru? Salima ta ce har yanzu ni ce Salimarka. Umar ya ƙara ƙanƙama jiki saboda ƙara tsorata shi take. Ya ce Salimar su dai, don Allah ki daina kallo na haka nan. Umar ya zuba mata ido jikinsa na rawa. Ya sake tambayar ta a karo na biyu ya ce shekarunki nawa? Salima ta ce shekaruna 100 kenan a halin yanzu. Ganin Salima na ƙoƙarin kamo sa, Umar ya duka tsalle zuwa jikin kofa ya taka mata tsawa ya ce bace min da gani. Masu sauraron kafin mu tsandama cikin labarin wai mene muku ne? YouTube suna yawan nuna min cewar kuna jin daɗin bidiyo na kuna sauraro amma ba kwa danna min subscribe. Idan wannan shine karan ku na farko zuwa wannan channel tamu ku taba mana alamar subscribe domin samun sabbin labaran mu da zarar mun dora. Salima mace ce wacce kowa ya kalla sai ya sake kallo. Duk inda ta gifta maza na binta da kallo da aika mata kyaututtuka da yi mata alƙawarin soyayya na har abada. Sai dai Salima ba mace bace wacce take karban soyayya nan take. Kowane namiji in ya zo wurinta sai ta gwada shi. Wata rana wani saurayi ya gayyace ta zuwa bakin teku shakatawa. Salima ta ki zuwa, ta sanar da shi cewar ba ta son ruwa yana taba mata jiki. Haka saurayin yayi ta lallaba ta har ta raka sa. Da yayi yunkurin janyo ta zuwa cikin ruwan da wasa, wannan ranar ta zama rana ta ƙarshe ta alakar su. Ga duk wani saurayi da ke son ganin fuskar ta ba tare da kwalliya ba, Salima tana rufe zuciyarta ne akan su ta yanke duk wata alaka da ke tsakanin su. Saboda tana da wata doka guda ɗaya, babu wanda ya isa ya ga fuskar ta babu kwalliya. Mutane sun yi tsammanin girman kai ne, amma a wurin Salima kwalliyar nan ba wai kawai ado bane, shine garkuwar rayuwarta. Teburin kwalliyar Salima kamar karamin shago yake. Kowace safiya, kowane dare tana zaune tana zana fuskar ta. Ba zuwa kasuwa ba kaɗai, hatta bacci in za ta kwanta sai ta yi kwalliya. Wani lokaci takan daɗe tana kallon kanta a madubi tana cewar wannan ita ce Salima, kuma kyau shine abin da maza suke so. Idan na rasa wannan kyan na rasa komai. Hatta ƙawarta takan yi mata wasa da cewar Salima duk ran da kika mutu da kwalliyar ki za a banne ki. Salima sai dai ta yi dariya kawai amma a ranta tsoron kar wani ya ga fuskar ta asali yana ci mata rai. Kyawunta shine ikonta kuma shine rayuwarta. A cikin samarinta Umar ya kasance na daban, shi dattijo ne mai nutsuwa da sauƙin kai, bai cika ta da surutu ko alƙawuran banza. Maimakon haka yakan saurare ta kuma yakan tambaye ta game da burukanta. Bai taɓa dubawa ko kuma yunƙurin taɓa kwalliyarta ba, haka kuma bai taɓa roƙon ganin fuskarta ta asali ba tare da kwalliya ba. Wannan yasa Salima ta ji a ranta tana tare da mutum nagari. Ta ce a ranta daga ƙarshe dai na samu wanda ba zai tuhume ni ba, wanda yake so na a yadda nake. A hankali Salima ta fara son sa har suka amince za su yi aure. Ranar auren su an sha biki, Salima ta fito kamar wata sarauniya. Mutane suka yi ta yan gulmammakin ta yaya ma za a ce mace ta kasance da tsananin kyau haka, kamar babu wani kuskure a jikinta. Bayan biki an kai amarya ɗakin ta. Umar yana cike da farin ciki. Ya ɗauki Salima da hannuwansa yana dariya, yana ta juyi da ita a tsakiyar ɗakin. Salima tana ta murmushi amma a gefe guda tana ta ƙoƙarin nisantar da fuskarta daga na angon. Wannan ɗabi'ar ta ce tun da can, shi ko Umar bai taɓa lura ba. Ya ce yau wannan ranar tamu ce. Na daɗe ina jiran wannan ranar Salima. Sai kafar Umar ta zame akan tiles, ya rasa yadda zai yi. Daga ƙarshe ya faɗi ƙasa ya buga kansa da katakon bakin gado. Umar ya faɗi kamar ya mutu, idanunsa suka rufe. Salima ta tsorata, ta durƙusa kan gwiwowinta kusa da shi tana kuka. Hawaye suka fara sauka akan fuskarta suna wanke hodar da ke lullube a fuskarta. Salima tana ta ihu tana kiran Umar ka tashi dan Allah kar ka tafi ka bar ni a yau. Fuskar da Salima ba ta saka masa ruwa, gashi hawaye ya wanke fuskar. Ta manta da fuskarta a karo na farko kuma a shekaru masu tsawo. Gaba ɗaya idonta ya rufe, abu ɗaya kawai take iya gani shine Umar a kwance. Can sai Umar ya fara numfashi, ya bude idanuwansa a hankali. Salima ta yi ajiyar zuciya ta matso kusa da shi. Amma ga mamakin Salima, kwatsam ta ga fuskar Umar ya sauya. Ya zaro idanu cikin tsananin tsoro, bakinsa na rawa ya ce, Salima, me ke faruwa da fuskar ki? Salima ta daskare a wurin, ta taba kumatinta ta ji fatar ta canja. Babu santsi, babu taushi, sai na naɗaɗɗen fatar tsufa dankare a kumatinta. Max ɗin kwalliyarta da ke rufe aibinta ya hawaye ya wanke sa. Umar ya zuba mata ido cikin firgici, ya rasa yadda zai iya gano shin fuskar Salima ce ko ta wace ce a gabansa. Umar ya fara yin ina ce Salima babba bake bace. Da ya ga dai alamar ita din ce dai, sai da kila akwai wani sirri da ta boye masa. Sai ya ce Salima shekarunki nawa? Salima ta rufe fuskar ta da hannu biyu tana kuka mai ban tausayi. Yayin da Umar ya tashi ya ci gaba da kallon fuskar ta cikin tsananin mamaki. Yana nazarin ta yaya amaryar da ya dauka a hannunsa ɗazu ta rikide zuwa wannan tsohuwar halittar. A gabansa budurwa ya rike, amma yanzu ta koma wata tsohuwa. Fatar da duk ta nannaɗe labbanta suna rawa, kanta
yayi fari fadda furfura. Yayin da hodar fuskar Salima ta gama wankewa da ruwan hawaye, numfashin Umar ya fara daukewa. Ya jingina bayansa da cikin bango yana kokarin guduwa, idanunsa suna kallon kofa. Yace a'a wannan baki bace Salima. Fuskar Umar ba komai sai tsananin firgici. Matar da yake tunanin matashiya ce kyakkyawa, wacce shekarunta basu wuce 25 ba, yanzu ta ninka mahaifiyarsa tsufa. Ta yaya aka yi haka ta faru? Ya faɗa yana kuka. Yace Salima me kika aikata haka? Salima ta girgiza kai ta ƙara kankame shi. Tace har yanzu ni ce Salimar ka. Umar ya kankama jiki saboda ta ƙara tsorata shi. Yace Salimar sa dai. Dan Allah ki daina kallo na haka nan. Salima kuwa hawaye sai faman gudu a fuskar ta yake, kuma duk digon hawayen da ya gangaro sai ya ƙara narkar da kwalliyar da ke fuskar ta. Asalin munin ta na ƙara bayyana da ta ɓoye ƙarni guda, wato shekaru 100 kenan. Salima ta goge kumatunta, hakan ya sa sauran hodon da ta rage a fuskar ta ƙara gogewa. Ta ja numfashi cikin raɗaɗi ta ce abubuwa sun faru tun ina shekaru 35. An taɓa neman aure na ɗauka cewar na samu masoyi, amma daga baya ya yaudare ni, ya tafi ya bar ni, ya tafi wurin wadda tafi ni. Zuciyata ta karye, ta kasa jurewa. Umar ta ci gaba da cewa wata rana ina yawo a bayan gari ina kuka kamar wata wawuya, sai na haɗu da wata tsohuwar bokanyar ta kalle ni ta ce ta san raɗaɗin da nake ji game da yaudarar da aka yi min. Ta bani wata hoda wacce za ta sa in dawwama a budurwa, yadda babu namijin da zai ƙara yaudara ta. Umar ya zaro ido da matukar mamaki. Salima ta ce na zama wawuya na karɓi hodar. Tun daga wannan rana duk mazan da na rinka aura su suke tsofewa har su mutu, kuma ni ina tare da su ne kawai don in ji yadda ake jin daɗi idan ana son mutum, kuma in kalli yadda suke mutuwa a gabana. Na ji daɗin hakan, amma da ka zo kai kaɗai ne na ji zuciyata take so da gaske. Dokar hodar ita ce kada na taɓa yi wa kowa kuka komai rashin daɗin abin da zai faru, ko da kuwa zai mutu a gabana ne. Bayan Salima ta gama ba Umar labari, ta matso kusa da shi tana kuka ta ce ba zan iya tsayawa ba, ba zan iya zama ni kaɗai ba. Hodar nan ita ce rayuwata, idan babu ita ni ba komai bace. Umar ya zuba mata ido, jikinsa na rawa. Ya sake tambayanta a karo na biyu, ya ce shekarunki nawa? Ta ce shekaru na 100 a halin yanzu. Ɗakin yayi tsit. Salima ta kankama hannunsa ta ce dan Allah Umar kar ka bar ni, kai kaɗai nake da shi yanzu, ba na son in sake zama ni kaɗai. Umar ya janye hannunsa da sauri ya ce ina Salima, ba wannan matar na aura ba, me yasa kika yi min ƙarya kika ɓoye min kanki? Salima ta ce na yi hakan ne saboda tsoron kar a bar ni, tsoron kar a ki sona, tsoron kar na rasa ka, dan Allah kar ka tafi. Gani tana kokarin kawo masa, Umar ya duka tsalle zuwa jikin kofa ya duka mata tsawa ya ce bace min da gani, ni fa ban ma san wace ce ke ba. Nan take fatar Salima ta ƙara sake nannadewa sosai, gashin ta na zuba ƙasa, bayan ta na ƙara lankwashewa. Hodar ta gabaki ɗaya ta gama ficewa. Shekarun da ta rika sata na tsawon lokaci yanzu duk sun dawo mata lokaci guda. Ta ƙara tsufa, ta tashi daga sifar tsohuwa mai shekaru 100-200 ta koma tsohuwa mai shekaru 300 kamar wata aljana. Haka Salima ta yi ta ihu tana faɗin ba yanzu ba, ta miƙa hannuwanta za ta riƙe Umar. Umar ya ƙara daka tsalle ya ja baya saboda tsananin tsoro da tausayi. Ɗakin yayi tsit. A ƙarshe Salima ta faɗi matacciya a ƙasa, jikinta ya zama na tsohuwa mai rauni sosai. Maganar da ta ƙarshe ita ce ina so ne kawai a so ni, ban taɓa son zama ni kaɗai ba. Shiru ya biyo baya. Umar ya daskare yana kallon gawar matar da ɗazu take kamar sarauniya, amma gashi yanzu ba ta nan, ta koma ma kamar bata taɓa wanzuwa ba a duniya. Abin ya fara masa kamar a mafarki a daren aurensa, gashi yanzu komai ya ƙare masa a matsayin babban bala'i. Masu sauraron mu, idan wannan shine karan ku na farko zuwa wannan channel tamu mai albarka, ku taɓa mana alamar subscribe, alamar like, alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin labaran da zarar mun ɗora. Asiya ayaba nunanniya. Asiya ayaba bayan Aisha ta kammala siyar da nunanniyar ayabanta, ta haɗa cinikin guri guda da na cikin lalitarta ta damka ma saurayinta domin zuwa birni ya ƙaru karatu. Bayan wasu shekaru saurayin Aisha wato Musa ya kammala karatunsa har ma ya samu aiki. Aisha ta ce bari ta kai masa ziyarar bazata. Tana zuwa ta ga Musa na gado ta kyakkyawan budurwa a tare da shi. Budurwan ta ce masa wace ce wanda ya kalla Aisha a wulakance, ya ce ba wata mutuniyar arziki ba ce a garin. Shin ya Aisha ta ji da wannan cin amanar da saurayin ne mata bayan kwata tsawon shekaru tana kalla ayaba tana tura masa kuɗi domin ci gaba da karatun jami'a. Ku biyo mu domin ji mummunan abin da ya faru da wannan mace amanar saurayi. Kyakkyawan budurwa ne ke zaune a tsakar gida ita kaɗai, sunanta Aisha, ba ta da uwa balle uba. Lokacin ta fara rayuwa ta fahimci cewa rayuwa babu wanda zai zo ya taimake ka matuƙar ba kai ne kake maki kanka ba kai gwagwarmaya. Kowace safiya ta kan ɗauki talla ayaba ta ce ta wani a kasuwa da yamma ta dawo. Sai dai a cikin zuciyarta akwai wani saurayi da take matukar ƙauna, wato Musa. Musa saurayinta ne tun da yarinta, sai dai shi na da burin ci gaba da karatu a rayuwarsa. Musa ya kammala karatun secondary ɗin shi, sai dai matsala ɗaya, ba shi da kuɗin ci gaba da karatun jami'a. Wata rana suna zaune a bishiyar mangwaro shi da Aisha.
Cike da damuwa ya ce mata Aisha burina ba zai cika ba, bani da kuɗin da zan ci gaba da karatu. Ta kalle shi ta ce masa dole ne ka ci gaba da karatunka. Ya ce mata ta yaya? Ta ce masa akwai kuɗi na wanda nake tarawa zan baka ka je kai karatunka da shi. Ya ce mata ba zan ansa ba. Ta ce masa a'a ka karɓa. Nasarar ka ai ta wace. Bayan wani lokaci Aisha ta damka masa wannan kuɗi ya tafi birni ƙaro karatu. Sun rabu cikin baƙin ciki da juna akan cewa za su rinka waya da juna lokaci zuwa lokaci. Bayan tafiyar Musa da farko yana kiran Aisha kullum su waya amma daga baya kiran ya ragu. Daga baya ma ya zo idan ta kira shi baya ɗauka wayanta. Amma duk da haka Aisha bata fara tura masa kuɗin makaranta ba. Bayan wasu shekaru labari ya iske su cewa Musa ya kammala karatun jami'ar. Aisha ta yi farin ciki ta gaya wa mutanen ƙauye da mutanen kasuwa yake ce musu saurayinta ya gama jami'a tana ta jin daɗi tana farin ciki. Bayan wani lokaci Musa ya sami aiki a wani kamfani daga baya dina kiran Aisha a waya idan ta kira sai ya ce mata yana uzuri idan ya gama zai kira ta. Aka ma dina kiran ta gabaki daya. Wata rana suna zaune a kasuwa kawanta Hauwa ta ce mata Aisha na zo miki da wani labari amma ki haƙuri da abin da zan gaya miki. Aisha ta ce mata ki faɗa min abin da zaki faɗa min kawai. Ta ce mata makonnin jiya na je birni na ga Musa tare da wata kyakkyawan budurwa a tare da shi. Aisha ta ce mata ina abokiyar aikin su ne. Hawwa ta ce mata a'a sun yi min kamanceceniya da ma'aurata. Zuciyar Aisha ta buga a ranar Aisha bata iya bacci ba. Gari ya waye ta yi talla a yaban da bata taba yi ba domin tara kuɗi ta tafi birni. Bayan ta tara kuɗinta ta shiga cikin birni cike da mamaki take kallon ko ina. Ta fara neman ina za ta samu Musa, nan da yar ta samu inda yake. Kafin ta shiga ofis din madan ɗin ta ce mata wa take nema. Ta faɗa mata ta ce to ki zauna a nan ki jira shi bari a kira shi. Musa ya zo ya kalla Aisha cike da mamaki ya ce mata me ya kawo ki nan wurin? Ta ce masa na zo kwanin ka ne na yake barka. Ya ce Aisha nan ba wurin zuwan ki bane. Suna tsaka da wannan magana ne wata kyakkyawan budurwa ta zo ta rungumin Musa ta ce masa wace ce wannan? Ya kalla Aisha cike da kyama ya ce mata ba wata mutuniyar arziki bace a wuri na. Zuciyar Aisha ta buga kafafunta san kasa daukan ta a wannan wuri. Haka ta bar ofis ɗinsa cikin bacin rai tana tafiya tana kuka akan hanya. Ta samu wani wuri ta zauna ta ci gaba da yin kukanta. Tana tsaka da wannan kukan ne wata tsohuwa ta dafa kafaɗarta ta ce mata yan mata kuka bai dace da ke ba me ya faru? Aisha ta ce mata babu komai. Tsohuwan ta ce mata mutum baya kuka haka nan kawai dole akwai abin da ya same ki. Na Aisha ta kwashi labarin kaf abin da ya faru tsakaninta da Musa ta kai wa wannan matan. Ta ce mata ki yi haƙuri me haƙuri baya taɓa faɗuwa. Ni ma nan nake zaune ina kuma da ƙananan shago sannan ina buƙatar wanda zai iya kula min da shi. Bayan sayar da ayaba me kika iya? Aisha ta ce mata zan dan iya karamin kasuwanci. Matan ta damka wa Aisha karamin shago ta ci ta dinga kula mata da wannan shago. Bayan wasu shekaru wannan karamin shagon da aka ba Aisha ya zama babban supermarket. Aisha ta zama hamshakiyar mai kuɗi wanda in ka zanta ba za ka ce wannan Aishan bane da ta zo daga ƙauye. Wata rana supermarket din su Aisha suka saki tallan cewa suna neman ma'aikata. Musa ya hakan ya sa ya hanzarta zuwa nan supermarket din. Wai lalataccen mutum ne ya zo cikin supermarket kayan jikin shi baki ɗaya ya yagi ya kalla Aisha cike da mamaki ya ce mata Aisha yanzu ke ce mai mallakin wannan wurin. Ta ce masa me ya kawo ka nan wurin? Ya ce naka an sa talla ne shi ne zo neman aiki. Ta ce shi kenan sati mai zuwa ka za ka fara aiki amma ka tsaya a matsayin ka ne mai aiki kawai alakar baya a kawar da ita. Musa an kore shi daga aiki bayan ya auri wannan matan mai kuɗi ta rabu da shi bayan cewa ya rasa komai nashi. Hakan nisa ne zai zo neman aiki a kamfanin da Aisha take aiki ba tare da sanin cewa wannan kamfanin nata bane. Shin idan ke ce a matsayin Aisha zaki ɗauki Musa a matsayin ma'aikaci ko ku zaki bar shi ya ƙara rayuwarsa a haka?